muka fita a cikin wannan dajin. Sabida haka ba abin da za ki iya. Gazin gazalu barmakina hatun baram baram hartum garu kataf kataf turma gazuzu haram haram harga harga har tap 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 wannan macijiya kin sani ni na fi ƙarfinki sabida haka ba wai macijiyar aljani ba ko macijiyar mecece ke na fi ƙarfinki. Wane ke? Ki shiga hankalinki, duk girmanki, ko me kike takama da shi ni na fiki. Kina wasa da bokanci na kenan. Ke kul wannan hare-haren da kike kawo min ko kaɗan ba za ki iya komai a kaina ba. Sabida haka na fi ƙarfinki. Duk wata tsatsiba-tsatsibanki da rashin mutunci da kika dinka yi a wannan ƙasa ni na fiki. Kin tashi hankulan ƙauyuka daban-daban na sani, ba wani ne ya gaya min ba gani na yi. Sabida haka duk wannan abin da kike yi kin zo inda zan yi maganinki, kin zo daidai gurin ba abin da za ki iya. duk hucinki na banza ne wannan hucin naki. sai na nuna miki ni ne bokan da zan sarrafa ki, duk abin da ba kya tunani zan iya mai da ki. Sabida haka ki shiga hankalinki fa, ki shiga hankalinki, sabida nan gurin ba gurin wasanki bane. duk wasu mutane da kike bi kina kashewa, wannan karan kuma ki dawo wajena kina ganin cinta kenan, to na fiki. duk wata tsatsuba da rikici da rigima mu muke tsara shi, mu muka shiga muka fita a cikin wannan dajin. Sabida haka ba abin da za ki iya, shiga hankalinki fa.
wannan ba waje ne wanda za ki kawo mana wargi ba. Muguwar macijiya, muguwar macijiya, shiga hankalinki. Ni ne babban boka a wannan zamani, sabida haka ba abin da za ki iya a nan gurin. Kisan na yi tun kafin na yunƙuro gare ki. Kin hadu da tsabibin boka. Yau za ki ga ta kanki, yau za ki ga ta kanki. Har maga zuga, har maga tun, har maga turbuzuzu. Kitab kitaba, kitab kitaba. Har maga zuzu. Ai mun sama da ita. Har maga zuzu. Ai mun sama da ita. Baki bashi nake bawo. Ke? Au, to ashe ana so. To sai ki hada ki kwadan baka. Wallahi kan ma in so ma da ake cewa ba ki koshi ba, Allah ba zai yi ba. Na shiga daki. Kwarai kuwa oga, wa'annan 'yan sa idan ka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido. Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana kokari kuma. Ku sa idina ne? Sa idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas. Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karba aiken nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa? Amma wallahi mutane akwai sa ido. In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba zaki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin. Tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidana wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mutuna. Sai da fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba. Wahala ma yanzu ka fara shigarta. Gidan Bahaushe, sabon wasu series mai dauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishadin ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin rakashewa da zazzafan nishadi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin kannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora. Fim ne wanda yake dauke da al'adun Bahaushe. Kai dan lami. Haba yaya me kuma wani dalla ne? Ai dalla ne da ne, ina laifin ka ce Siraja. La ilaha. To diki shikenan. Nuna min ka je binni ni ban je ba, ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah, inna lillahi. Kai Allah ji kan mu. Ai gaskiya na ba. Mu je ba za ka je ba. Ya hakuri. Fada ma da ran. Allah ya yi. Ka yi jifa cikin kamfanin. Jefar da dutsen nan zan yi, bari in zagaya.